Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji dattijon jarumin Kannywood Bosho ya bayyana cewa masana'antar fim ta mishi riga da wando. Fitaccen jarumin barkwanci a masana'antar shirya fina-finan Kannywood ya bayyana cewa harkan fim ta yi masa riga da wando, inda ya bayyana fim sana'a ce. Bosho, wadda ya shahara a Kannywood saboda rawar da yake takawa a fina-finai, ya nuna ya samu abubuwa da yawa a rayuwarsa a harkar fim. Ko yau na mutu Allah ya kiyaye, fim ya yi min komai, domin tasilar fim na mallaki abubuwa da yawa a rayuwata, in ji shi. Bosho ya bayyana hakan ne domin ta tabbatar da cewa fim sana'a ce mai kyau. Haka zalika Bosho ya yi wannan bayani ne duk azantawa da yi da Premier Radio da ke Kano. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe, mun gode.